suke yanka ga maulidi ba su da bambanci da shanun da masu kirsimeti suke yankewa. Bai kamata ga ahlus sunna ba, ko naman bai halitta mutum ya ci ba. Waggara da bid'a da aka kuma bala'i ya rasa zuwa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An canza addini ko ba canza ba? Wannan bai cikin canjin addini, lalata addini. Canza addini ne aka yi. Saboda haka duk waɗanda bala'o'i shi yasa suka zo. Wallahi wannan da makamantan shi suna cikin sababban da sun ka ainihin kawo muna waɗanga fitintunu da muke cikinsu. Yanzu jama'a a ce gari guda a zo a samu mutum 35 a yi musu yankan rago ya jama'a. Yanzu nan ƙauyukan Shagari akwai waɗanda suka taso daga ƙauyukansu, wallahi wani ya ce min, wani mutumin lambar ya ce min, daga Shagari har Tureta duk ƙauyukan nan babu inda mutum yake, duk sun tashi su ƙauyukan sun wace. Ƙauyuka wani ya ce 20, da Shagari zuwa Tureta garuruwa sun tashi. Wanga bala'i ƙarami ne. Kuma duk mu muka jawo kan mu wanga abu, addinin Allah muka canza, shi yasa Allah ya canza mana, ya jaye mana ni'imar da ya kai muna, ya jaye mana zama lafiya. Wallahi Allah ya jaye zama lafiya ga ba mai kawo shi in ba shi ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwanza ka bai iya canza shi. Kwanzo bai iya canzawa. Wallahi Allah ɗaya aka koma ma, wallahi Allah ya dawo mana da zama lafiya. Shirka da bid'a ga suna an lalata addini, komai na addini an lalata, kuma Allah ya kyale mu haka nan, ba zai jarabce mu da wanga musiba ba. Wasu mutanen ƙauyuka suka taso suna ga hanya, mace biyu ta haihu ga hanya kamin su kawo inda za su laba. Mace biyu ta haihu ga hanya, wata da rikici ya kai inda rikici, da tattai ta jawo ɗanta, ɗan akuya ta jawo ta raba gaba, duk kukan da ya kai bata kula da ɗan akuya ba, sai da an ka zo inda an ka tsaya. Ka san bala'i ya kai inda ya kai, kamar da al'amari alkiyama. Wata da kullu zati hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Bala'i ya kai inda ya kai, wanga musiba ta kai inda ta kai, amma wallahi maganin ta guda mu koma mu addinin mu na gaskiya wanda manzo Allah ya zo mana da shi, mu jaraba mu koma mu gani in Allah bai canza mana ba. Wallahi duk waɗanda musibobi za su jaye. Lafiya lau za a koma. Amma dumuddin ba haka aka yi ba, to babu wata mahita babu. Amma bayan Allah yana karɓar tuba daga bayan shi, kuma yana yin rangwami daga bayan shi. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka gyara muna waɗannan halaye. Ya Allah ka tubar da mu daga abubuwan da muke cikinsu na shirka da bid'a, waɗanda suke shirka cikinmu, ya Allah gakkarƙe mu da laihukan abin da suke aikatawa. Allah gakkarƙe mu da laihukansu. Bidiyoyin da aka za cikin addini, Allah ka ba mu ikon gudunsu. Wallahi malamai ku tahi tsaye, ku yi faɗa da shirka, ku yi faɗa da bid'a. Wajibi ne wannan. Tashi tsaye, a yi faɗa da shirka, a yi faɗa da bid'a. Babu abin menene mahi girman zalunci? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Mahi girman zalunci ka sai ma Allah abokin tarayya, kuma shi ya halice ka. Duk zaluncin da aka yi ba wanda ya kai gare shi. To a zalunci Allah. Allah na fa aka zalunta. Ya halicce mu shi kadai, ba taimakon kowa, ba shawarar kowa, don mu bauta mai shi kadai. Mun ka sake shi, mun ka kama wasu abubuwa muna bauta masu. Akwai masu bauta ma duci, akwai masu bauta ma icce, akwai masu bauta ma dan akuya, akwai masu bauta ma aljannu, akwai masu bauta ma kaburan salihai, kaburan waliyai. Duk suna nan an saki Allah, an dawo bautar wani Allah. Aku jama'a, saboda haka muna roƙon Allah ya gyara muna waɗannan halaye. Wannan bala'i muna roƙonka Allah ka guda mana su, Allah ka kawo mana zama lafiya. Wannan bala'i Allah muna roƙonka yayi yawa, ya Allah ka yi mana gudunmawa, ya Allah ka kawo mana tallafi,
waɗannan azzalumai. Kuma abin mamaki wa a ce wai manyan mutane suna da hannu cikin matsalar ga. Wai kun saurari abin da Nasiru El-Rufai ya faɗa? Da Dauda Lawal gwamnan Zamfara. Kun ji abin da suka faɗa? Nasiru El-Rufai ya ce gwamnatin tarayya ita take dunkula kuɗi da abinci tana aika ma 'yan ta'adda, to yaushe ta'addanci zai kare. Kuma ya ce a kai shi kotu in ba gaskiya ba ne. Don haka muna jiran gwamnatin tarayya a kai ainihin Nasiru El-Rufai a kai shi kotu mu jiya a hukuntar da shi in ƙarya ce ba gwamnatin tarayya ka tallafi ga 'yan ta'adda ba. In ƙarya ce, sannan babu mai ikon ba soja umarni in ba gwamnatin tarayya ba. Wani gwamna ya yi kaɗan ya ba soja umarni. Ba mai ba rundunoni gaba ɗaya na jami'an tsaro babu mai ba su umarni in ba gwamnatin tarayya ba. Don haka wanga bala'i gwamnatin tarayya ku ta jawo mana ci. Da laihuhukanmu da gwamnatin tarayya sun ka kawo mana waɗanga bala'o'i, don haka tun da gwamnatin tarayya tana ba da tallafi ga 'yan ta'adda, to yoshi ta'addanci ko zai kare. Haka an ka ce ko? To amma muna so mu ji abin ba gaskiya ba ne. Mun hi so mu ji abin ba gaskiya ba. Don haka mi zai tabbatar da ba gaskiya ba ne? A kai Nasiru El-Rufai a kai shi kotu. Jami'an tsaro su bincike shi. Kuma a faɗa ma duniya, an samu ƙarya shi a faɗa ma duniya cewa ƙarya ya kai. Sannan mu wanke ainihin gwamnatin tarayya daga wanga ta'addanci. Amma mutum ba ainihin hukunta shi aka yi ba, an gano yana da laifi aka hukunta shi. To mu mun ɗauki gwamnatin tarayya ita ce take kashin mutane. Gwamnatin tarayya ita ce take kashin mutane. Faɗa ma kowa, me ka karkare wannan? Ga wanda ya faɗi ya ce a kai shi kotu, to a kai shi kotu mu jiya in ba gaskiya ba ne. Wanga bala'i, mu zauna cikin bala'i ana biyan mu ana kashi, a gidaje a kashe, a gonaki a kashe, a bi mutane cikin gonakinsu ana kashewa. A yankan rago kamar yadda aka yankan dabbobin lai aka yankan mutane. Kuma ga wanga gungurmin banza hayo bai ce komai ba. Inda arniya guda an kashe da kaji baki ne. Da kaji baki ne inda arniya guda an kashe da an kashe Dibora, me ya hito yana cewa kun ji ai abubuwan da ya ce lalle sai an hukunto za waɗanda suka kashe da a hukuntar da su. Amma musulmi nawa an kashe ba ruwa nai. Kowa aka kashewa, ana kashe 'yan Najeriya duka, in dai musulmi na aka kashewa wallahi babu ruwan shi. Ba ruwa ne. Amma Dibora guda rayuwarta ta hi rayuwar duk musulmi da aka kashe. Dibora, kahira Dibora. Baban Dibora. Allah ɗebe mata albarka da ita da babanta. Duk wanda da alaka da Dibora Allah ɗebe mai albarka. Cin mutuncin musulmi, kai ba ruwanka, kana nan sai sunan banza kake karɓa, kana yawo da alkebba banza da yi, ba ruwanka da musulmi. Allah shirye da mu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة
وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن المسلم الحق هو الذي يبحث عن حكم الله ورسوله في كل أمر من أموره من قول وعمل، فيتمثل، فإن كان حلالا عمله ولم يبال بقول أحد من الناس، وإن كان حراما تركه وتوقف عنه. أما أن يرمي الإنسان بحكم الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وراء ظهره فلا يعمل به إن علمه ولا يبحث عنه إن جهله، فهذا هو الضلال بعينه وهو الخسران المبين. ثم إنها أمران لا ثالث لهما: ضلالة وخسران، أو هدى وفلاح. عباد الله، ألم تروا ما حل بنا من المصيبة من كل وجه؟ ظهر الفساد في البر والبحر بما كسر أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي ولعلهم يرجعون. عباد الله، ألم يعني لنا أن ننظر ونتفكر ما حل بنا وبسبب وبأي سبب حل بنا؟ انظروا إلى الناس يذبحون كالأباهي ويهربوا الديار ويهرب، فهذه مصيبة عظيمة. اللهم إنا نسألك أن تكشف عنا هذه المصيبة. والله إن هذا منه، لأن الله لا يخلف الوعد. قال الله تعالى وقوله الحق: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، غيرنا فغير الله لنا. غيرنا ما بأنفسنا من الطاعة إلى المعصية، ومن التوحيد إلى الشرك، ومن السنة إلى البدع. صدق رسول الكريم، قال: بدأ الدين غريبا فسيعود غريبا كما بدأ. إخوة الإسلام، ألم يكن الدين غريبا؟ ألم تكن السنة بدعة والبدعة سنة؟ والله إن هذا وغيره من الأسباب التي تسبب لنا ما نحن فيه من البلاء. عباد الله، إن الله يقبل التوبة عن عباده ويعفو عنهم. اللهم إنا تبنا إليك وهذه أيدينا إليك. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.